Baba. Ya zo. Zai rage ma hanya ba. Sauri muna yi fa. Sauri muna yi. Ba gode, sauri muna yi. Ya baba ya magana kwangilan nan da Alhaji Kaja ya ba mu ta miliyan 50. Wacce kwangila kenan a ciki? Kwangilar samu kan tsoho da marinansa. To yanzu an samu tsohon ne? To ai ga tsoho a can na wucewa ko bi shi. Ha ha ha.